uwar gidan tsohon gwamnan Bauchi Hadiza Abubakar ta gudanar da muhimmin taronta na kungiyar mata bisa neman goyon bayan sa kan ci gaban tafiyar na tabbatar da dawowan kujerar makama babba. Ta nuna jin daɗin ta kware matuka bisa amsa gayyatar da ta musu. Ta kara da cewa za ta ba su goyon baya 100% ganin cewa an karfafa kungiyar yadda da a samu ci gaba kala-kala a jihar Bauchi. Yayin gudanar da taron ta yi bayani irin ci gaban da take so ta kaddamar a jihar Bauchi. Ta yi farin ciki ta ji daɗi bisa ganin yadda kungiyar matan kala-kala su karɓe ta hannu biyu. Sa'annan ta yi bayani akan abubuwan da take so ta kaddamar a cikin jihar Bauchi. Yaushe kowa ya sani ni abin da na sa a gaba shine ta yadda za a ɗaukaka kiman mata a Bauchi State, ta yadda za a kare mutunci. Sa'annan ta yi bayani akan yadda da aka kare mutuncin mata a jihar Bauchi. Ƙungiyoyin sun yaba mata kwarai matuƙa ganin yadda ta karɓe su hannu biyu. Ba za mu bar ku a baya ba. Allah ya yarda a yadda kuka ba mu haɗin kai, kuka ba mu goyon baya, a haka za mu ba ku haɗin kai, mu ba ku goyon baya, mu ɗaukaka al'amuranku, za ku shaida cewa lalle wannan gwamnati tana yi da mata. A koyaushe kowa ya sani ni abin da na sa a gaba shine ta yadda za a ɗaukaka kiman mata a Bauchi State, ta yadda za a kare mutuncin mata a Bauchi State.